Rahotannin da muke da su kan harkokin tsaro a Najeriya sun nuna cewa a jihar Benue wani lamari mai tada hankali ya auku a karamar hukumar Nyamatso Bangin a karamar hukumar Buruku, inda wani matashi mai suna Akembo Todu ya kashe mahaifinsa mai suna Akembo bayan ya sare shi da adda kan wani sabanin kuɗi da ya nema amma mahaifin ya ki bashi. A jihar Bauchi kuma wasu da ake zargin makiyaya ne daga cikin jihar Jigawa sun kai hari a Yalwan Ariri cikin karamar hukumar Zaki, sun harbi wani mazaunin garin Garba Yahaya da Kibau, sannan suka kone gidan wani mazaunin garin Abba Ibrahim, lamarin da ya jawo raunuka da hasarar dukiyoyi. A jihar Kogi kuma rundunar 'yan sandan jihar ce ta ceto mata guda biyu da aka yi garkuwa da su kusan wata guda da suka wuce a wani sansani a karamar hukumar Adabi a jihar ta Kogi. An tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya. Sannan a jihar Borno wani kwale-kwale ne mai ɗauke da fasinjoji guda 8 ya kife a Gamboru yayin da ake ƙetare kogi da ke kan iyakan protocol a jamhuriyar Kamaru. Ana fargabar mutane 3 daga ciki sun mutu yayin da ake ƙoƙarin ceto sauran. Sai a jihar Sokoto inda rundunar sojoji da ke aikin a rundunar nan ta Fansar Yamma suka yi nasarar kashe 'yan ta'adda 11 a wani kwantabona da suka kai a ƙauyen Kurawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. A jihar Katsina kuma wani jami'in civilian JTF ne ya harbe tare da kashe wani matashi ɗan shekara 25 a ƙaramar hukumar Kurfi ya kuma jikkata ɗan uwansa. Wannan lamari ya tayar da hankalin matasa inda suka yi zanga-zanga domin nuna ɓacin ransu. A ƙarshe a babban birnin tarayya Abuja haɗin gwiwar sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan sandan ciki wato DSS ya kai hari tare da rusa wasu sansanonin 'yan fashi da kuma ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su bayan hare-haren 'yan ta'adda da suka kai cikin dare. Al-Amin Suleiman Muhammad, FBM Hausa International.